Assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Yau kuma burger za mu yi insha Allahu. Gashi nan ki samu naman ki wanda bai da ƙashi, ki gyara ki ɗan yayyanka shi. Sai a zuba a turmi ko food processor. Gashin food processor na amfani da shi na kawo dakakken albasa da garin tafarnuwa, garin yaji wato black and red pepper da garin cumin na zuba, sai na kawo gishiri na zuba. Idan kina son magi sai ki zuba dan ɗanɗano. Nan bread crumb ne wato busasshen biredi na zuba. Sai a niƙa ko a dake shi har yayi lukoi-lukoi gashi nan. Sai a riƙa ɗiba ana ball ana yin round da shi. Sai kuma a sa hannu haka a ɗan tattaɓe shi ya tattaɓu hakan nan gashi nan. Bayan an yi shaping nasu, ana iya a samu roba da baking sheet haka a ɗaɗɗaura su da kyau yanda ba za su manne ba, sai a sa a cikin freezer idan ba yanzu za a yi amfani da shi ba kenan. Idan yanzu za a yi amfani kuma sai a ɗan zuba mai kaɗan a cikin frying pan sai a soya kamar yadda ake gani gashi nan yadda duk aka gani haka nan za a yi. Ko a sa a cikin grill abin gasa nama ayi grilling nashi. Da ma shi aka fi yin burger ɗin ba safai ake soyawa ba. Dan an ce a soya ba wai irin suyan nama za a yi mishi ba kamar mutum na soya ba. Shiyasa aka sa mai ɗan kaɗan, ɗan kaɗan ya ishe ki ke gama soya wannan naman. A dai haƙuri a riƙa danna mana subscribe ɗin nan. Kuyi haƙuri mana muna ƙoƙarin mu na kawo muku girke-girke. Dan Allah wanda duk ya kalli bidiyo na ya danna mana subscribe da like in ma da comment ma da a haɗa. Muna godiya sosai. Idan an gama soyawa sai a samu biredi na burger a yanka haka nan sai a saka ciki a haɗa tare da lettuce, tomato, albasa, ketchup duk dai yadda mutum yake so ya tsara abin shi yanda yake so ya ci shi da daɗi ya ci abin shi. Yadda na haɗa biredin burger na yana nan akan YouTube channel ɗin nan. Idan mutum yana so sai ya je ya kalla. Mun gode sosai.